kuma wannan asirin zai sa dukkan sahabban manzo Allah mazansu da matansu gaba ɗaya su zama bakararai ba mai haihuwa. Namiji ba zai haifu ba, mace ba za ta haifu ba. Ko da kin zo da ciki inda kika shigo Madina to baki saki haifu ba, sai kin fita Madina ki haifu, amma ba za ki haifa musu ɗa a Madina ba. Fala yuladu lahum ba'da zalika mauludun, da haka babu wani ba muhajire da za a masa haifuwa a garin Madina, bai isa ba. fama kada nabu wuladatul gulami sa'idi yantashiru bainan nas, kawai labarin haihuwar shi wannan yaro rubutacce Abdullah ibn Zubair yana yaduwa a cikin mutane hatta dawwat arja'u madinati rasulil a'zami bit tahlil wat takbir, kawai sai madinan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta jijjiga, aka samu kururuwan shela na cewa fa an haifi yaro, sahabbai kawai suka fara kabbara suna la ilaha illallah. Kenan Yahudawa da suke ganin yanzu sun yi asirin ba mace da ta isa ta haifu in dai ba yar Madina bace, kuma yar Madina ma san sa ta zama ba Yahudiya, amma ba muhajire bai isa zo ya haifu ba muhajiriya mace bari zo haifa a garin Madina ba, wannan asirin in ma akwai shi to ƙarya ne, in kuma babu dama ƙarya ce. In akwai shi na ƙarya ne, in ko babu dama ƙarya ne. wa aqbala almuslimuna ba'dhum ala ba'd, musulmai sai basu gushe ba sashin suna ta wasashi, yatabasharuna wa yahtifun, suna ta wa juna albishirinka. Ai maganan nan ta cewa babu wani dan Makka da zai haifu a garin nan ya zama labarin ƙarya, suna ta shelanta wa juna cewa wani ka samu labari kuwa, an samu wata mai hijira ta zo ta haifu, an samu wata mai hijira ta zo ta haifu. Da haka maganan da Yahudawa suke ƙarya ne, in ma an yi asirin to bai kama ba. Da haka musulmai suna ta murna, Yahudu kuma da suke ta cika bakin cewa ba isa zo garin mu haifu ba, sai suka yi tsit. Kaga yanzu kamar suna tsaye da suna magana sun kuma sun zauna, wanda kuma da suka yi shiru saboda an faɗi wani abin da mai yiwa haka ne, da sun yi shiru suna ganin ikon Allah sun samu bakin magana. To shine ma da yake cewa wasu sun tsaya wasu sun zauna. Kadhabal yahud, ma da ce haifuwan wannan yaron ya ƙaryata Yahudawa, kadhabal yahud, wannan haifuwar ta ƙaryata Yahudu.